saƙo ne mata za su iya yi wa mijinta domin ta ƙara danƙon zumunci da ƙara danƙon zamantakewansu. So za mu yi da Turanci sannan kuma za mu yi da Hausa. So duk abin da muka yi a nan gurin da Turanci shine za mu fassara shi da Hausa domin a fahimta. Na rubuta shi da Hausa shi ma don ku fahimta. So bari mu fara. Every single day that I spend being your wife and mother of our children, I realize how lucky I am to live such an exciting life, all because I have you by my side. I love you, honey. Bari mu maimaita. Every single day that I spend being your wife and mother of our children, I realize how lucky I am to live such an exciting life, all because I have you by my side. I love you, honey. To bari mu ga me fasaran shi yake nufi. Kowace rana da nake zama a matsayin matarka kuma uwa ga 'ya'yanmu, ina fahimtar irin sa'ar da nake da ita na rayuwa mai ƙayatarwa saboda ina tare da kai. Ina ƙaunarka masoyi. Kun fahimta? Bari mu maimaita. Kowace rana da nake zama a matsayin matarka kuma uwa ga 'ya'yanmu, ina fahimtar irin sa'ar da nake da ita na rayuwa mai ƙayatarwa saboda ina tare da kai. Ina ƙaunarka masoyi. Wannan shine fassarar abin da muka yi.